Jam'iyyar African Democratic Congress (ADC) ta ƙara zage damtse wajen neman tsohon ɗan takarar gwamnan jihar Kano Nasir Yusuf Gawuna ya amince ya shiga takarar gwamna a ƙarƙashin tutarta a zaɓen shekara ta 2027. Wasu majiyoyi masu masaniya kan wannan yunƙuri sun bayyana cewa manyan jagororin jam'iyyar suna ci gaba da tattaunawa da wasu makusanta na Gawuna da nufin shawo kansa ya karɓi tikitin takarar gwamna na ADC. Rahotanni sun nuna cewa jam'iyyar ta yi masa wasu tayin siyasa masu muhimmanci, ciki har da baiwa wasu daga cikin amintattunsa damar samun tikitin tsayawa takarar kujerun Majalisar Dokokin Kano da kuma na Majalisar Tarayya. Bugu da ƙari, an ce shugabannin ADC sun tabbatarwa da Gawuna cewa za su samar da cikakken goyon bayan kuɗi da sauran muhimman kayan aikin yaƙin neman zaɓe idan ya amince ya wakilci jam'iyyar a fafatawar neman kujerar gwamnan Kano. Wannan mataki na ADC na zuwa ne a daidai lokacin da jam'iyyar ke ƙoƙarin faɗaɗa tasirinta da ƙarfafa matsayinta a muhimman jihohin ƙasar nan kafin zaben shekara ta 2027. Shin kuna ganin Nasir Yusuf Gawuna zai amince da tayin ADC domin sake neman kujerar gwamnan Kano a 2027? Za ku iya bayyana mana ra'ayinku a sashen bayyana ra'ayi wato comment section. Ƙarshen rahoton kenan. Abdullahi Isa Aliyu, Aminci TV.